Musti Yusuf TV duniyar nishaɗi. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Rabbana. Inda Rabbana. Ba wala. Daga yau ina son ka ajiye min dukkanin kayana kuma ka dawo min da kuɗina da lissafin kayana gaba ɗaya da yake hannunka. Ka sani ina da irin ka sun ba mutum 100 wanda zuciyarku da lissafin da yake kaina nake ganin za ku iya, ba wai na ware ka kai kaɗai ne za ka iya ba, wanda zan iya tsinto su yi min amfani da inda nake so. Amma in har ba za ka ji abin da nake gaya maka ba, to na tabbata lissafin ba zai zama ni da kai ya zama iri ɗaya ba. Don haka kaga dole sai mun haƙura da juna. Sai ka taba gaya min a kwanakin baya ita hanya mai kwana ba kasafai ake samun fasinja a cikin ta ba. To ya ga ka tsaya kan kunar salon ka hada accident wani ya mutu, wallahi duk wanda ya mutu ba ni na kashe shi ba, kai ne ka kashe shi. Kaga in dai haka ne dole a bawa dari kwansa domin shi kadai ya isa kan kashe kayansa. Dan mun daga gida. akan mace na yi magana ta kalle ni ta rama, bago zai mata hukunci ta mare shi, na mare ta, ana kokarin yi min rashin kunya, zan mata hukunci, ka bayyana ka hana ni kuma na hannu, amma shi ne kake cewa in dawo ma da kayanka kuma in fitan ma da gida, to zan dawo ma da kayanka. Kai ka tafi duk inda wannan yarinyar take, ko a ina take a cikin garin nan, ka nemo min ita yanzu nan, tunda ya ce ya raba mu'amalarsa da ni ma na datse, tunda akan ta min haka sai na kashe ta in ga me zai faru, na rantsi da Assamadu sai na nemo ko ina ta kaje ke wannan aikin, tunda shi ya ce zai iya kyankyasa ya kyankyase.